Duk da yana fama da rashin lafiya, mutuwarsa ta girgiza duniyar malantan musulunci a Afirka. Sheikh Abubakar Sa'ad da ya fi shahara da sunan Abubakar Girar Gungu ya yi suna da tashe da salon karatunsa da Hausar Sokoto tun Najeriya na yin kasa na rediyo. Kuma duk da zafin da yake da shi idan aka fara jan ayoyi da hadisai, Girar Gungu mutum ne mai saukin kai kuma makwara wajen wasa da dariya da kowa da kowa. Wannan ɗaya ne daga cikin halinsa na zumunta da manyan malamai a Najeriya. Ya sha cewa haɗin kan malamai babban gudunmuwa ce ga cigaban ƙasa, kuma ko a baya-bayan nan hakan ya nuna a zama rumfa ɗaya da ɓangarorin malaman Najeriya suka yi akan zaman lafiyar Najeriya da ƙasar Nijar. Sheikh Girar Gungu ya yi rayuwa kamar kowane babban malami a duniya, inda yanzu gashi ya tafi ya bar dubban ayyukan alheri da za a ci gaba da amfani da su, yana samun credit alad a lahira. Mutumin da shi kansa ya sha yi wa gawa sallah, sai gashi yanzu shi ma yana kwance ana yi masa, ana kukan rashin jigo, gwani, uba, kaka kuma shugaban malaman da'awa a yankin Afirka ta Yamma. Togo, balle ka je Ghana, balle ka je Cote d'Ivoire, balle ka je Burkina Faso, ka ce za ka je Gabon, za ka je Kamaru, duk waɗannan wurare. Dubban ɗaruruwan jama'a da shugabanni ne suka halarci jana'izan shehun malamin sunna, wadda ta shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike da sako tare da nuna alhinin rashin babban malamin. Ku yi mana addu'a, ko roƙi Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, wallahi ba mu sani ba, amma yana yiwa addu'o'inku su taimaka Allah ya yahi zunubanmu ya karɓi ayyukanmu. Ma iya cewa sa'o'ina sun san shaggira ne da wannan alaramma da ke fesa masa ayoyi. Allah sarki, wannan shine taro na ƙarshe na bankwana da malaminsa kuma mai gidansa. Allah Ubangiji ka rahamtawa malam, kasa inda ya tafi tafi duniyar da ya bari. Allah kuma ya haɗa fuskokin mu a gidan tsira, ya sa da mu da shi aljanna makoma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun.